Jaruma a masana'antar Kannywood wacce kuka fi sani da Fati Keke ta yi auren sirri. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkanka da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa tare da ku a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Akan Lokaci. Idan wannan ne farkon zuwanka wannan channel, ka daure ka danna mana subscribe, sa'annan ka danna mana wannan ƙararrawar sanarwa saboda samun labarai da zarar mun daura. Mun gode sosai. A jiya zuwa yau, wani al'amari da ya matukar bada mamaki a cikin masana'antar Kannywood, duk da dai ba faru ba, wato an jima ana yi, wannan al'amari ya dade yana faruwa a cikin masana'antar Kannywood, wato aure na sirri. So a jiya ne muka samu labarin cewa wata jaruma wacce kuka fi sani da Fati Keke a masana'antar Kannywood ta yi aure na sirri, wacce ba kowa ne ya san da wannan auren ba, sai kawai can muka waye gari da an ɗaura auren Fati Keke. Wannan al'amari ya matukar ba mutane mamaki, musamman ma waɗanda suke da hannu da tsaki a cikin wannan masana'anta ta Kannywood. Da yake abun ya dawo kamar wata al'ada ce wadda kowa zai iya fita ya aurensa na sirri, ya ɓoye duk wani sirrin sai ya aure ba tare da ya sanar da jama'a ba, kawai sai dai a waye gari a ce wane ta yi aure. A yayin da ita jarumar take sharing na wasu hotunanta da bidiyoyi waɗanda suke nuna tabbacin lalle ta yi aure, inda masoyanta suke taya ta murna da kuma mabiyanta suke taya ta murna da fatan zaman lafiya a gidan mijinta. Bari mu sa muku wani bidiyo wadda za ku tabbatar wa idanu. To, Allah ya kyauta. Idan baka danna mana subscribe ba, ka danna mana wannan alama ta subscribe, sannan kuma ka danna mana wannan ƙararrawa ta sanarwa saboda samun labaranmu da zarar